malama nusaiba musa a dukkan abubuwan da yake gabana zaba abu guda ɗaya da ya kwanta miki a ranki Allah ya saka alkhairi. Wacce ta na daya a karatun assignment ba ta nan. Da haka zamu koma wacce ce ta na biyu a karatun assignment. Amina je Ibrahim. Na'am. Malama ke ma akan dukkan abin da yake gaba na zaba abu daya da ya miki. Now.